kayi kokari kayi azumi irin azumin da annabi sallallahu alaihi wa sallam yace ayi. Yanzu waɗannan da annabi yace rubba sa'im laysa lahu min siyamihi illa al-ju' wal atash, annabi yace waɗansu suna azumi amma abinda suke samu a azumin shine yunwa da kishi kawai da suka ji. Kana jin sun ci abinci da rana ne? Kana jin sun sha ruwa da rana ne? To kai ba za ka ji tsoron kar kai ma azuminka karfa irin wannan azumin ba ne? To da yawan mutanenmu sukan ɗauki azumi shine idan mutum bai ci komai ba ko bai sha komai ba shikenan yayi azumi. To matsalar shine kar ya fada karkashin wannan hadisi. Ya tabbata a hadisin annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, annabi yace man lam yada qawla zur wal amala bihi wal jahl falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. Annabi yace man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar qawlu zur ba, man lam yada qawla zur, duk wanda ba zai bar shaci fadi ba. Shaidan zur kenan. Mallam ya da ƙaular zur, annabi ya ce duk wanda bai bar ƙaular zur ba. Ƙaular zur ƙarya ya shiga, annamimanci ya shiga, gulma ya shiga, ashar ya shiga, dukkan maganganu na batsa da alfasha sun shiga. Annabi ya ce mallam ya da ƙaular zur, duk wanda ba zai bar ƙaular zur ba wal amala bihi ko aiki da shi, shine a zo a kawo mai jita-jita ya hau kai, a kawo mishi magana wadda ba ta da tushe ya hau kai. Duk wadda ba zai bar qauluz zur ba wal amala bihi ko aiki da shi wal jahal ko wauta da dabbanci, annabi yace falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharabahu. To Allah bashi da bukatar wannan mutumin ya bar abincinsa da abin shansa. Ma'ana karfa ka dauki azumi baka ci ba baka sha ba ka zo ka ce a biya ka. In dai har ba za ka bar qauluz zur ba, in dai ba za ka bar aiki da shi ba, in dai ba za ka bar munanan ayyuka ba, annabi ya ce to Allah ba shi da bukatan ka bar cin abincinka ko shan ruwanka.